inna lillahi mu daga Allah muke wa inna ilaihi raji'un kuma ga Allah muke komawa. Don haka wannan musiba daga Allah take kuma zai mana sakamako. A hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa manistar ja'a, duk wanda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un indal musibati, lokacin da masifa ta same shi, ajarahu Allah zai bashi lada fiha a cikin wannan abin da ya same shi, wa akhlafa Allahu alaihi khairan, kuma ubangiji zai mai masa gurbi da abin da yafi alheri. A wani hadisi na Aisha take cewa wata rana fitilar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta taba mutuwa. Lokacin da fitilan nan ta manzon Allah ta mutu, sai annabi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Faƙalat Aishatu, sai Aisha ta ce masa inna ma haza misbahun, ta ce ya Rasulullahi wannan fa fitila ce, mutuwar fitilar ma har ayi mata inna lillahi. Faƙala sai annabi ya ce kullu ma asa almu'mini, kullu ma asa almu'min, duk abin da ya bakanta wa mumini, in ji manzon Allah ya ce fa huwa musiba, wannan abin shi ma sunansa musiba. Da haka ko da wani abu ka gani ranka ya ɓaci, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to sai Allah ya baka lada. Sai ya ce me, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Sadaqallahul azim. Allah ya ce ula'ika, waɗannan mutane waɗanda in musiba ta same su suke inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allah ya ce alaihim salawatun min rabbihim, a kansu ne aminci ya tabbata daga ubangijinsu, wato waɗannan su ne ‘yan aljanna. Wa ula'ika humul menene? Wa ula'ika humul muhtaduna, kuma Allah ya ce waɗannan su ne al-muhtaduna, suna ce masa to shi wannan mutumin kullum Allah ya dora addinin mu yake, yana cewa addinin mu ba addinin gaskiya bane, an gane ko, kuma gashi yana kallon alƙiblan mu. Su kuma mushrikai kullum suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce shi akan addinin Annabi Ibrahim yake, amma kuma gashi ya bar alƙibla annabi Ibrahim, ya je yana kallon wata alƙibla in zai sallah. Sai Allah ya ce to duka dai dan a buge bakin tsanya, kawai ku kalli Ka'aba ya ku al'umma annabi in za ku yi sallah. Allah madaukakin sarki ya ce illal ladzina zalamu minhum, ko illallazina zalamu minhum, sai dai waɗanda suka yi zalunci daga cikin Yahudawa ko daga cikin Quraishawa kafirai, to su ne za su ci gaba da ja'in ja da ku, amma kun gama da su gaba ɗaya. Allah ya ce fala takhshawhum, kar ku ji tsoron su ya ku sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wato kaman Allah maɗaukakin sarki a nan yana jan hankalin sahabbai dan an daina kallon Qudus, an koma kallon koma kallon Ka'aba. Kar ku ji tsoron maganganun ahlul kitabi, kar kuma ku ji tsoron maganganun Kiristoci, kar kuma ku ji tsoron maganganun Yahudawa. Sai Allah ya ce wakhshawni, ni kadai in ji Allah za ku ji tsoro, kar ku ji tsoron kowa. Wali utimma ni'imati alaikum, kuma na yi haka ne dan na cika ta ni'imata a gare ku ya ku sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa la'allakum tahtaduna, kuma na yi haka ne dan ku shirya, ku bar addinin ƙarya, ku koma ila dinil haqiqi, zuwa addini na gaskiya wanda shine addinin musulunci. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu
ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. A shekaran jiya a karatunmu mun tsaya inda Allah yake jan hankalin musulmi game da sharri irin na Yahudawa. To a nan ma Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da gaya wa musulmi cewa kafin musulmin tukun ya soma jan hankalin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan ya tsaya kyam, sai Allah ya ce wa min haisu kharajta, duk inda ma ka fito, lissafarin dan tafiya ka fito ko ma dai dan me dai, duk inda ka je, haka ne? Allah ya ce fa walli wajhaka shatral masjidil haram. To in ka tashi sallah sai Allah ya ce fa walli wajhaka shatral masjidil haram, ka kalli Ka'aba in za ka yi sallah. Wa haisu ma kuntum, kuma musulmi duk inda kuka samu kanku in lokacin sallah Allah ya ce fa wallu wujuhakum shatara, Allah ya ce kuma ku kalli alƙibla, ku kalli masallacin Ka'aba kenan, kar ku kalli Baitul Muqaddas kaman yadda ake yi a da kenan, ku kalli Ka'aba. Sai Allah madaukakin sarki ya ce yayi muku wannan ne li'alla yakuna linnasi alaikum hujja, dan kada Yahudawa su samu wata hujja akan ku ranan alkiyama su ce ai ba su da labari ko ba su san haka ba. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce to duk inda ma kuma kuke ku dai kalli a Ka'aba. Yahudawa sun kasance dama su ne wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gori, suna ce masa to shi wannan mutumin kullum lalata addininmu yake, yana cewa addininmu ba addinin gaskiya ba ne, an gane ko? Kuma gashi yana kallon alƙiblanmu. Su kuma mushrikai kullum suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce shi akan addinin annabi Ibrahim yake, amma kuma gashi ya bar alƙibla annabi Ibrahim ya je yana kallon wata alƙibla in zai sallah. Sai Allah ya ce to duka dai dan a buge bakin tsanya, kawai ku kalli Ka'aba ya ku al'umma annabi in za ku yi sallah. Allah madaukakin sarki ya ce illal ladzina zalamu minhum, ko illal ladzina zalamu minhum, sai dai waɗanda suka yi zalunci daga cikin Yahudawa ko daga cikin Quraishawa kafirai,
to su ne za su ci gaba da in ja da ku, amma kun gama da su gaba ɗaya. Allah ya ce fala takhshawhum, kar ku ji tsoron su ya ku sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wato kaman Allah maɗaukakin sarki anan yana jan hankalin sahabbai dan an daina kallon Qudus an koma kallon bait, an koma kallon Ka'aba. Kar ku ji tsoron maganganun ahlul kitabi, kar kuma ku ji tsoron maganganun kiristoci, kar kuma ku ji tsoron maganganun yahudawa. Sai Allah ya ce wakhshawni, ni kadai inji Allah za ku ji tsoro, kar ku ji tsoron kowa. Wali utimma ni'mati alaikum, kuma nayi haka ne dan na cika ta ni'imata a gare ku ya ku sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa la'allakum tahtaduna, kuma nayi haka ne dan ku shirya, ku bar addinin ƙarya ku koma ila dinil haqiqi, zuwa addini na gaskiya wanda shine addinin musulunci. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب tuntuban mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu duk a Himma TV, ko kuma ku tuntube mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng. Himma TV, domin samun sababbin bidiyon da su faɗakar da ku kuma su nishaɗantar da ku, su ilmantar da ku a koda yaushe. Na subscribe don alamar ƙara don samun sababbin shirye-shiryen da za mu ɗaura.